baya daga cikin tajar musulunci mutum ya mai da kansa wato rayuwarsa ta cin mutuncin mutane ce. Yau a zagi wancan, gobe a zagi wancan, jibi a zagi wancan, hatta kai ga cewa sahabban manzon Allah alaihi salatu wasallam a dinga kama sunansu sarahata, ba kunya, ba yakana, ba kunya Allah, ba kunyan ma'aikin Allah, a dinga kama sunan sahabbai karara ana zagin su karara. Ina sai na Anas shekara 10 yana hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda manzon Allah yake son ƴaƴan da ya haifa haka yake son sai na Anas, a dinga sarfa masa zagi ba gaira ba dalili. Ko yaron gidanka kake yi wannan, ko yaron gidanka ne to kai tsinanne ne, ballanta na sai na Anas ne waliki. Wannan yi muku rantsuwa da Allah, wato ba wai masu yin abin ba, hatta wanda zai zauna ana abin yana ji, ana abin yana sauraro, yana wani ihu, yana wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, shi matsinanne ne. Wanda ake amma yana sauraro wallahi shi matsinanne ne. Allah ya tsine masa albarka.